Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku fira da mutane mabambanta. Kamar da kuke gani dai gashi mun je ungo kuka gesa, kuma insha Allah za mu tattauna daga ɗaya daga cikin masu unguwannin da ke wannan unguwa. Za mu ji yadda suka tsara wannan zagaye, kuma insha Allah za ku ji dai daga bakin su yadda abin ya kasance. Jamilu Bahaushe suna na dan autan mahalba na garin Katsina, kamar yadda aka sani kuma aka saba. Allah bai mu muka barka da shigowa wannan shafi mai albarka. Amma alaikum salam. Da farko za mu so mu sunanka. Sunana Abu Ɗaya Ahmed. Na'am. Ranka dade, an ce mai unguwa ne na wace unguwa? Na Kukar Gesa. Na Kukar Gesa. Ranka dade, gashi mun ga kun fara wannan taro na zagayen Maulidi. Wannan shekarar ne na farko ko da ma an saba yi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai mana tambaya, mun fara wannan zagaye ne ga da bara, wanda muka kwatanta mu gwada mu ga ko za mu iya. To Allah da ikon shi, a bara shekara da ta wuce mun yi zagayen nan kuma mun yi shi mun gama lafiya. A jin daɗin yadda mutane suka ji daɗi da al'ummarmu da al'ummar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da malamanmu da muke tare da su da ɗalibanmu, suka ƙara ba mu ƙarfin gwiwa cewa dama farko kamun ma mu haɗa a yi shi, sai da muka ɗauki matakai na tabbatar da cewa wannan al'amarin a tabbatar da doka da oda, a yi shi a gama lafiya. Mun kawo masu sharaɗoɗi wanda a lokacin sai da muka bi dukkan wasu jami'an tsaro, muka gaya masu to ga mu za mu fara wannan al'amari, amma muna da bukatar haɗin kansu da goyon bayansu, wanda kuma duka abaka ba mu. Wannan yasa da muka ji daɗi bana muka sake maimaitawa, wanda idan ka zai iya nuna ma inda ka zo bara za ga cewa abin ya linka. Kuma ga alama idan ka zai nuna ma cewa wannan al'amarin ana yi shi ne bisa ga doka da oda ta ƙasa da kuma sharaɗi wanda doka ta bada idan za a yi taro, a tabbatar da cewa jami'an tsaro sun sani. Kamun mu wannan mun tura ma kowane sashe na jami'an tsaro cewa za mu aikata wannan al'amura. Mun ba da takarda ga shugabanninmu na al'umma, hamma kungiyoyinmu na Hizba da Fitiyanin duka baki da mun gayyace su domin saboda su zo su taya mu murna da kuma sa ido don a yi abin nan lafiya a gama shi lafiya. Wannan shine a takaice dan tarihin ga dabara abin da ya kawo bana. Me unguwa tun da zan tambaye ka nasarori da aka samu, amma ga nasara nan ka faɗi, ka ce bara aka fara, amma in na fahimce ka wanda aka yi bara na bana ya na bara yawa. Wannan haka yake. To bangaren kalubale, an samu wani kalubale game da wannan zagaye da aka fara yi a Kukar Gesa? To alhamdulillah, shi kalubale dama duk abin da zaka tare mutumin da ya wuce 1, 2, 3 ya kai 10, dole ka samu dan kalubale, amma sharadi sai ka kiyaye kalubale din wani iri ne. Duk inda ka tare mutane ba za su iya zama 100% ba, amma abin da ake bukata da yadda za a yi ka samu 80 cikin 100, don ko 70 cikin 100 ka samu kayi nasara. To gaskiya mu a bara da muka yi mun samu 100%, saboda ba dunguri ba ya faci ko wani ma ya ce an izgan mashi gale ko mi kamancin abubuwa da mukan ji wani wuri. Allah subhanahu wataala ya tsari, kuma halin yanzu mun fara abin nan tun karhe kusan 2 har zuwa yanzu babu wani abu wanda ya zo mana na irin waɗannan al'amuran waɗanda za su samu hankalinmu ya tashi ko kuma ya tunzura al'ummarmu. So wannan ita kanta babban nasara ne. Kana kuma al'amarin yana ɗan ƙara jawo hankalin yara mu ɗalibai akan wannan turba ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ƙara gani wanda mu ba mu riska ba muna yara, amma yanzu gashi mun tadda muna manya, gashi kuma mun sa hannu ana yi tare da mu domin saboda a tabbatar da nasara ta samu. Mai unguwa, a bangaren mulki wanda ake yi a nan unguwa, wani irin haɗin kai mutanen Kukar Gesa suke baka, wa'anda kalkashin ikon ka suke, wani irin haɗin kai suke baka wurin gudanar da mulki? Suna baka haɗin kai a matsayinka na mai unguwa, ko akwai wani abin da kake ganin ya kamata su gyara, ko wani kira gare ka ga mutanen Kukar Gesa? To alhamdulillah, gaskiya mun gode ma Allah. Tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora musu wannan tsani, to gwalgwado
gwalgwado muna samun haɗin kai 100% ga al'umma. Aka san matsala kamar yadda na gaya ma baya, shi shugabanci da kai da mai da wanda kake shugabanta da kai dukkan ku ba a rasa 'yan kurakurai, amma nasara kam an samu nasara sosai. Amma 'yan kurakurai na sabani shugaba da wa'anda yake mulka, in dai ba su kai wani abubuwan da suka taka kara suka karya, to wasu al'ummar ne na nasara. Shi dama abin da ake bukata ga shugaba ya kokari ya kamanta gaskiya da adalci. Idan wani abu ya zo mai na shari'a ya kamanta abin da zai iya, kamar yadda muke kanana mukan yi iyaka abin da muke iya, in mun kasa mukan kama hannu mu yi gaba da al'amarin domin saboda muga cewa an samu sasanci, musamman na abokan zama, musamman na ciniki, musamman na mata tsakanin su na mazajen su. Gaskiya alhamdulillah mun gode Allah, wannan gaskiya babban nasara ce wanda muke ganin mun yi ta kuma muna cikin ta kuma ana ba mu haɗin kai. Me unguwa a ƙarshe akwai wani kira gare ka ga gwamnati, ko akwai wani kula da gwamnati take yi da ku abin da shafi wannan mulki da kuke yi? Gaskiya gwamnati kama hakika mu yanzu alhamdulillah za mu ci, domin saboda a shekara 2 zuwa da watanni yanzu kowa ya san cewa gwamnati ta kula da yankin kuka jesa, musamman wannan hanyar da ake wannan al'amarin da ba mu da ita, kaga nasara ce. Ba mu da asibiti babba wadda za a ce yau an zo an kwantar da mutum ya kwana musamman a treatment din shi. Yanzu inda za ka ba hanyar nan za ka tadda an kawo mana asibiti amma an kusan kammala ta, buɗe ta kawai rage. An kawo mana al'amurra irin waɗanda suke nesa, irin kiwon lafiya, ga makaranta an gyara, amma an yi wani shiri na tsarin da cikin makarantar tun bara an yadda wasu azuzuwa guda 4 waɗanda za a zo a maida su secondary school. Idan aka samu haɗin kai da goyon bayan uwaye, to insha Allah muna sa ran wannan gwamnati mai adalci da mun gaya mata ga kuma kokanmu na taimakon secondary mun san cewa za ta da izinin Allah. To mai unguwa muna godiya. To alhamdulillah. Ba shi wannan. Na gode kwarai. Ba shi abin magana wannan. Ba shi sai illa bai kai zaki. To mai unguwa na hannun damar mai unguwa kwage za mu so mu ji sunanka daga bakinka. Sunana Sama'ila Abubakar. To mai unguwa gashi dai mun gana ta wannan zagayen maulidi, kai kuma daga ina zuwa ina mulkin naka yake? Kai ma an ce mai unguwa kwage ne. Za mu so mu daga wani bangare kai kwage sa taka take? Ni ba mai unguwa kuka gesa bane ba. Na'am. Mai unguwa Galadima Arewa. Na'am. To mai unguwa gashi wannan mutane sun gayyace ka wannan zagayen maulidi, ka taɓa zuwa ko wannan ne shekara ta farko? Gaskiya ne shine zuwa na farko. Wannan shine zuwan ka na farko. To mai unguwa Sama'ila, mutane su ne ma unguwa ka kirari da cewa wai barayi ba su shiga ko ana hukunci, har yanzu abin haka yake ko koya abin yake ne? Unguwa haka take har gobe, ba a shiga ba. Mu dai magana Allah sata ne za ka ji an ce an balle gida ko an dira gidan wani. Gaskiyar magana Allah an bari. Matsayin haka ma ina za mu kai shekara 6 ko 5. Na'am. To mai unguwa ko a bangaren gwamnati, kamar da mai unguwa na Koge sai ya faɗa cewa sun samu tagomashi iri-iri daga gwamnati a gwamnatance. Ka ta san bangaren ka akwai wani tagomashin da ka samu daga gwamnati ko bangaren masarauta? Tsakanin da Allah ne abin zan ce abin da gwamnati ya mamu abu ɗaya ne. Firamare ce ta mamu nan wanda iri essence ya yi, ita ce muke alfahari da ta. Amma muna da matsaloli kala-kala. Na farko dai muna neman rufar zaɓe, na biyu ba mu da asibiti, na uku ba mu da transformer, hatta ma da hanya babu ita. Kuma unguwan nan Allah ya mata ɗimbin albarkar al'umma da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kai a kan al'umma. Mai unguwa a ƙarshe wani kira gare ka gwamnati da kuma ta duba yankin ku taimako irin wannan babban alheri da taimako kuka gesa? Mu da gwamnati muna ma kiran alheri
wannan gwamnati da mu aka yi ta ma tun waccan ta masaran da mu aka yi ta local government 34 ce ko to da mu aka zagaya ta da mu aka nemo yakin neman zaben nan tun mu muna bi ana cewa mu ya za a yi da mu muna tafiya muna bin dukko kuma za masari haka muka yi tahiyar nan har Allah ba mu wannan yakin neman zaɓe ni a farin ciki na a wannan gwamnatin domin Allah ta dube mu ko rufar zaben nan ko asibitin nan a gina mu ko transformer ko kuma a zo a diba yadda ake wasa mu kowa hanyoyi mu ma a zo a diba a wasa mu an taɓa wannan awancin zamanin shema muna buƙatar an ce daga yammawa makabarta za ta shigo yammawa tsaye makabarta da makabarta an ya shigo tsaye ya haɗu gwamnu wannan aikin akwai shi amma tun zamanin pdp muna roƙon wannan gwamnati ubangiji Allah sa ta diba wannan fayil din a buɗe shi a zo a yi shi idan aka ratsa yammawa nan tsaye aka ratso kaga an samu rawun tsakiyar jashin din yammawa za a shiga cikin yammawa to zai je haɗin gwamnu har ringirar muna fatan ubangiji wannan shugaba yana aiki domin Allah yana aiki ka san ita rana yabo ka yabo mutum yawwa domin Allah duk na aiki domin Allah yana aiki sai dai ta wani bangaren ko mu ce ba su samu kuɗi amma dai aiki ga yana a gani kowa gani ana yi ba wai ko dan ina mai unguwa ba ko dan ina bin dukko a ba wannan bane ba yana aiki ubangiji Allah ya saka da alheri mu ma wannan da barkadiyar da ake sha ubangiji Allah sa ni ma unguwa ta a shayar da ita Allah ya samu dace to muna godiya mai unguwa to mai unguwa na bangaren unguwarmu za mu so mu ji sunanka daga bakinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am. Sunana Kabir Sani, ni ne mai unguwar lambun dan lawai. Na'am. To cikin yankin kuka gesa. Na'am, mai unguwar lambun dan lawai yankin kuka gesa. Gashi mun ga kuna gudanar da wannan zagaye na Maulidi. Wannan shekara kuka fara ne koko ba wannan shekarar ba ce farkon farawa? To alhamdulillah wannan shine karo na biyu da fara yin wannan Maulidi. Kuma cikin hukuncin Allah mun samu nasarori fiye da bara. Muna sa ran insha Allah shekara mai zuwa ma za mu samu nasara fiye da bana. Mai unguwa akwai wasu taimako da kuka samu daga bangaren hukuma ko bangaren gwamnati game da wannan zagaye na Maulidi da kuke yi? To alhamdulillah tunda muka fara irin wannan zagayen Maulidi mu mutanen unguwa da mu kanmu mai taro mai sisi mai ruwan sha mai lemu haka muke addu'a mu gayyato mutane daga garuruwa su zo a yi wannan taro lafiya a gama lafiya kuma cikin kucin Allah duk wanda zai zo a wurin taron nan insha Allah zai ci zai sha cikin ikon Allah kuma har ya samu abin da ya samu abin hawa shi mai domin komawa daga inda ya zo. So wannan da wannan muke roƙon da shugabanninmu kuma da kansulanmu ciyaman ɗan majalisa na jiha ɗan majalisa tarayya da shi kashi mai girma gwamna muna roƙon Allah ya sanya su wayoyi mu da wannan shiri da muke yi a cikin a wannan yanki namu mai albarka ila akwai wata gudunmuwar za su iya babu. Yanguwa a ɓangaren mulki idan aka samu kalubale misali kamar irin ko wani dillali ya sai da ma wani hili ko ya sai da hilin wani wata hanya kuke bi don warware wannan matsaloli? So alhamdulillah mukan zauna da su kowane bangare zauna mu saurari korafin su magana kuma cikin hukuncin Allah yana ba mu nasara akan daidaita wannan al'amarin idan abu ya gagare mu muna da shugabanmu wato mai girma wakilin gabas muka mika wannan al'amari a gaban shi wanda kuma cikin taimakon Allah shi ma yakan iya bakin shi ya gyara ta wannan al'amari sai abin mataki ne idan abu ya haƙarin mai ruwa zai ta wurin wakilin shi daga wajen wakilin ya iya zai tafi haurin magajin gari daga wajen magajin gari akan miƙa shi a gaban mai martaba sarki kaza so abin yana taya mataki ne sai in ya gagari mai unguwa kana abin ki ta kai a wajen wakili haka zalika in ya gagari wakili daga tafi a wajen magajin gari daga na wajen sarki a ga wajen sarki amma dai cikin iko Allah muka yi kokarin
kare mutuncin mu da kuma kare mutuncin mai girma wakili da shi kai shi mai girma magajin gari da ita kanta masarautar ta mu ta jihar Kaduna. Bayan a ƙarshe mun ga ana zagayen nan da marece, me yasa ba za a maida shi da safe ba saboda a yi ido na ganin ido a gama ido na ganin ido. To alhamdulillah kamar yadda muka tsara wannan zagaye mun tsara shi za a fara shi daga bakin karfe 11:30 na safe karfe 6. Me yasa ya kai dare? To wannan kamar yadda kai magana a baya ita nasara ba ta samu wasu kalubale. To alhamdulillah wannan shine kalubalen mu wanda kuma in Allah ya yarda muna sa ran shekara mai zuwa za mu ƙari mu gyara wannan matsalar cikin taimakon Allah, saboda kowane sha'iri akwai fam da muka buga muka bashi zai sa hannu da lamba waya da kuma dokokin da aka sa. Ma'ana kun tantance su ba kowa ya hau ba, kuma insha Allah su kansu bayan wannan zagaye da kwana biyu duka za mu zauna da su mu gaya ma kowane matsala ta domin duk wanda ba zai gyara ba insha Allah shekara mai zuwa ba za mu bashi a wannan hawa ba. Kamar yadda muke baya akwai wanda suka ba matsala, amma wannan hawan da ake ban basu hau ba, saboda ba ma son mun fara abin nan ɗaya biyu a ce wani su bata mana shiri, saboda mun shirya wannan abin ne dan Allah ko mun shirya shi dan murna akan da ya halitta Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ba za mu bari wani ya shigo bara gurbi bata mana wannan tafiya ba. Muna kallo kamar da ake a shekabi, ana yi a ɗagoyo, ana yi a maudoji, ana yi a dalkama, muna je suke lafiya su kare lafiya. To kamar da muka fara a wannan yake namu kuma muna so mu ɗaure cikin taimakon Allah, mu ga duk wata matsala ma muna kawar cikin taimakon Allah. Kuma alhamdulillah jama'a da suna ba mu haɗa kai, musamman jami'an 'yan sanda da civil defense da cikin takardar masarauta da jami'an hukumar hizba da kuma 'yan kwamiti na sintiri wanda suke jagoci kashin mai martaba sarki Katsina, dukka kowane bangare suka zuwa da 'yan banga da mutanen unguwa kuma sukan ba mu haɗin kai 100% tsakanin Allah. To ba mu abin da za mu ce sai mu ce Allah muna godiya gare shi yadda aka fara wannan taron lafiya, Allah ya sa ƙare shi lafiya, kuma Allah ya ƙara kawo mana duk wata fitina za ta shigo a cikin al'amari Allah. Mai unguwa muna godiya. To na gode ƙwarai Allah.